kan dai muna kallon su jirgin ya fara tsebo ruwa to a haka yana ruwan har ya zo yarin da yashi sai suka fara iyo haka da hannayen su to guda shidan gaba ɗaya babu wanda bai nitsi ba bai yi kasa ba yanzu a halin da nake ciki mun je babban asibiti na Kwantagora sun bamu ambulance guda ɗaya yanzu an sa gawawwakin a ciki yanzu muna gidan mai za mu sha mai za mu ɗauko hanyar zuwa Kano. Wayone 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 mutuwa ba ta gyara kowa ba. Suna Usman Tijjani Baba. To Usman ya kuke da su waɗannan bayan Allah da lamarin ya faru da su? Da mahaifinsu da mahaifina iyayensu ɗaya kuwa da kane ne. To menene ya faru da su? Da yake idan watan maulidi ya za ya shigo akwai tarurruka da nake karba tun lokacin Alhaji Maulid wannan lokacin Alhaji Sharbaigu Usman Baba da yana raye to kun watan ya zo akwai garuruwan da muke sa musu maulidi saboda an saba da shekara da shekaru ana irin wannan zagaye idan muka fita muna iya yin sati biyu sai mu dawo gida saboda akwai masu iyalai a cikinmu sai mu kara hutun sati ɗaya haka sai mu kara fita to har watan ya kare akan hidimar sayyidina rasulullahi muke ta zagayen maulidi to wannan karan sai watan maulidin da ya kama muka ɗauki tafiyar sati biyu mun tafi ranar lahadi da ta baya ta wuladi biyu da suka wuce yau kwananmu 11 kenan to mun kwana ne a wani gari a nan cikin garin Neja nan garin Salka to mun jiyar da dare mun je wani taron maulidi an gabatar da maulidin washe gari ya waye yau da safe kenan mun fito daga garin mun zo bakin ruwa dama garin sai hau jirgi yake tsallakawa to mun kasance mu 8 ne da kuma kayanmu da muke yawo kayan sauti to jirgi daya sai aka zuba kayan sauti sai aka ce mu shiga wannan jirgin na farko kenan shi kuma jirgi na biyu da ya zo da yake tabbata da a lokaci da muka tashi jirgi na biyu da shi wanda suka rasu da nafsu da Khalifa da Sharif Fatun na wancan jirgi na biyu su kuma ya dubo su shida to bayan jirginmu ya wuce to na su da iska ta fara jan shi to muka tsallaka sai muke cewa kai ya iska ta yi muka ga jirgi ya dauki hanya yana yin ta can sai muka ga irin masu su haka sarakunan ruwa da suke gefen ruwan murza sun fara cire rigunan su sun fara shiga to a nan sai muka gane cewa gaskiya ba lafiya mutum da ke sun ga kuma bai saba yin irin wannan hanyar ba can dai muna kallon su jirgin ya fara ɗebo ruwa to a haka yana ruwan har ya zo yarin da ya shi sai suka fara iyo haka da hannayen su to guda shidan gaba ɗaya babu wanda bai nitsi ba bai yi kasa ba to da yake su wa'ancan sun fito sun wuce sun shigo ruwan kawo musu sauki su zo hudu ne gaba ɗaya wa'anda suka iya ruwan sai suka ɗauki mutum hudu suka fara fito da su bakin ruwa kafin hankalin da ga kan ragowar Khalifa Fatun da shi Sharif Nasu Zakiya su kuma sun yi kasa to ana nan bai fi minti uku ba haka ana ta lalibe sai aka gano shi Nasu Zakiya sai aka zo kwantar da shi ana danna cikin shi ruwa yana fitowa shi kuma Khalifan aka yi ta lalibe dai kusan minti 15 ba a gano shi ba aka jira wani sarkin ruwa ya zo shi ma zan ƙara jirniya can dai sai aka gano shi to daga nan ne aka fito bakin ruwa aka dan duba yadda za a yi sai aka ci mu sauke su mu kai ta asibiti to da muka je asibiti kuma sai aka samu confirmation na cewa Allah ya musu rasuwa yau da misalin karfe 8 je su da minti 10 zuwa 15 ba. Mutane nawa ne ka ce hatsarin ya rutsa da su? Mutane 6 ne a cikin jirgin da yake kwale-kwale ne to su biyu kuma Allah ya daga ransu. Mutum biyu daga ciki su ne suka rasu kuma duka yayan shi marigayi ma Larabi Usman Baba. Eh duk yayan sa ne daya sunan shi Sharif Khalifa Fatu Sharif Larabi Usman Baba shi kuma dayan Sharif Nasu Zakiya Sharif Larabi Usman Baba. To yanzu ku a wani hali kuke ciki a nan? Yanzu a halin da muke ciki mun je babban asibiti na Kwantagora sun bamu ambulance guda daya yanzu an sa gawawwakin a ciki yanzu muna gidan mai za mu sha mai za mu ɗauko hanyar zuwa Kano. Zuwa yaushe ne kuke sa rai za a yi musu jana'iza? Muna tare za a yi musu jana'iza da misalin karfe 2 bayan sallar juma'a masallacin shekki shekara biyu da ke nan cikin garin jihar Kano Gogoran dai. Ni dole hukunka, ni dole hukunka, ni dole hukunka tun da daina ta marayaye. A san marayaye dole zai zama gawa sa ganye. Saman kwa daga nisa bi ba kasa zai yi ba wai ba kasa zai yi ba wai ba mai sauraro.
abadai te zana buka sitango ba hawaye sino abadai te zana buka sitango ba hawaye na tano yanda mutuwa tai wa baba na dayan dayar rike mu ba da kunci ko ba cuta ba ba da cuta ba